ranka daɗe ina so in kama wani ɗan tsegumi ko in ce a guri na ba ɗan tsegumi bane ba magana kamar ya Allah ba zan ba ka faɗa min inda aka ce miji ya nemi matar shi da rana kuma da azumi a bakuna. Ka da ce ina matsayin mijinki in nemi abu a gurin ki kana ne me haka? Da abu akwai abin da za ka yi. Hankali kowa bai samu. Ni fa wallahi gaskiya ba zai yi ba sai dai ta ban min kai wallahi. Wallahi ƙarya kike. Ban gane ƙarya nake ba wallahi. Dakata ku dakata. Wallahi ni ne mala. Wai yanzu nake cewa bari zan sa a nemo mu. Na mai mari da hannuna ma. Na'am. Sai in kai shi makarantar bara. A ajiye shi a nan ko abinci a dinga so in Allah ya sa hada ta cikin nan. Ya yi hankalin kansa sai a dare. a tsara ko ba ƙwarai kuwa yau za ka ci ubanka a cikin garin nan ka gwata yarinya mai kama da ɗinken bawi Samu matsala wannan dokar da kasa cewar kan wanda ya suke ya karya azumi a cikin watan azumin Ramadana. Wannan yaron dan gidan Alhaji dan gidan Malam Ibrahim da gashi da katon buredi yana ci. ka ban tsoro mana ɗauka wannan tafkin ne ruwa ya ci yaro Ya aiki kuma. Da Allah kuwa a zagaye-zagayen nan ta kadina. Jago? Yawwa jago. Gida ba wa baka isa bane ka faɗa min inda Allah ya ce namiji ya nemi matar shi da azumi a bakin ta.